Dead Man's Island wato tsibirin matattu maza da ke akan karamin tsibiri a gabar tekun Medway a Ingila. Kowane lungu da saƙo na wannan tsibirin yana cike da kasusuwan mutane kama daga kai, kafa da dai sauran sassa na jikin ɗan adam. Abin da zai ƙara baka tsoro game da firgici a wannan tsibirin shine inda zaka ringa tozali ko kuma na ce zaka ringa taka kasusuwan ɗan adam. Kun ga kamar wannan, ai haƙorin ɗan adam ne da wani gefe na fuskarsa. A da an yi amfani da wannan tsibirin a matsayin filin horar da sojojin Birtaniya, daga baya wajen ya koma wurin binne fursunoni. An yi wannan tsibirin take da Dead Man's Island wato tsibirin matattu maza don saboda iya maza ne kaɗai aka binne a wannan tsibirin. Masana da dama sun raito cewa a shekaru aru-aru da suka gabata akwai wasu fursunoni da aka killace su a cikin wani jirgin ruwa da ke kan tsibirin. Kwatsam sai ɗaya daga cikinsu ya kamu da wata cuta ya mutu, wanda hakan ya yi silar mutuwar gabaki ɗaya fursunonin da ke cikin jirgin. Haka kuma ya amfani da tsibirin da jirgin yake wajen binne fursunonin. A cewar masana, don saboda wajen da aka binne su ya kasance a bakin teku, hakan ya sa ruwa shi shiga kabarin tare da fito da su, inda ruwa ya tafi da wasu kuma suka zame ƙwarangwar. Yanzu haka dai an haramta mutane zuwa wajen don saboda yanayinsa. Amma ana iya barin masu bincike su kutsa kai cikin tsibirin domin gudanar da bincikensu ta hanyar nemo izini na musamman. Shin kuma kun shirya domin ziyartar wannan tsibirin da ake take da Dead Man's Island wato tsibirin matattu maza? Idan ka shirya ka ajiye min saƙonka. Ni ce ta har kullum Sarika Aisha Umar Meamalari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.